assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu tashi ne yau a tarihin Annabi Nuh alaihi salam. Annabi Nuh yana ɗaya daga cikin annabawan Allah kuma manzanni kuma ulul azm. Shine annabi na farko a ulul azm kamar yadda muka sani. Sunan shi ya zo sau 43 a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗaya daga cikin surorin da suke cikin Alƙur'ani an kira ta da suratul Nuh. Annabi Nuh ya kasance yana da shari'a, yana da littafi, wato bai kasance ɗaya daga cikin annabawan da idan an aiko su za su ci gaba da shari'ar annabin bayan su ba. A'a, shi ma ya zo da tasa shari'ar, ya zo da nashi littafin. Dan haka ya kasance mutum mai yawan ibada, mai yawan bautawa Ubangiji, kuma mai yawan haƙuri sosai da sosai. Sunan shi abin da ya zo a tarihi cewa sunan shi ya kasance Abdul Gaffar, amma saboda yawan ibada shi, yawan munajatin shi da irtibatin shi da yake da Ubangiji, har sunan shi ya zo ya canza ya koma Nuh. Annabi Nuh alaihi salam ya shekara 2500 yana rayuwa. Wannan abin da ya zo mana kenan a bangaren shi an ce. A cikin wannan shekara 2500 din akwai shekarun da yayi yana kira, akwai shekarun da yayi yana rayuwa kafin a aiko shi kenan. Akwai shekarun kuma da yayi yana wannan sassaka jirgin ruwa din, lokacin da mutanen shi suka bijire mishi kenan, Allah Ubangiji ya umarce shi da ya sassaka jirgin ruwa. Sannan kuma akwai shekaru wanda Isu yana bayan jirgin ruwa, tufan ya zo, wato ambaliyar ruwa ta zo wanda ta mamaye doron ƙasa gabaki ɗaya. Da ƙarshe bayan kowa ya halaka, jirgin ruwa ya dawo ya samu matsuguni a ƙasa. Akwai shekarun da aka yi kafin annabi Nuhu ya koma ga Ubangijinsa kenan. Shekaru 850 ya yi su ne kafin Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya aiko shi a matsayin annabi. Shekaru 950 ya yi su ne yana kiran mutanensa zuwa ga su koma ga Allah, su daina bautar gumaka, su daina fasadi a doron ƙasa. Shekaru 200 ya yi su ne yana sassaka jirgin ruwan da Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da shi, bayan mutanensa sun bijire masa. Sai kuma shekaru 500 ya yi su ne bayan wannan ambaliyar ruwa ya sauka, mutane an fito daga jirgin ruwa, mutane da me ake cewa dabbobi da sauran tsuntsaye waɗanda suka kasance a wannan jirgin ruwan nashi. To bayan na san shekara kuma 500. Annabi Nuhu ya kasance yana kiran mutanen shi safe da rana, ko da yaushe, dare da rana, wato yana kiran mutanen shi zuwa ga su koma ga Allah. Amma me, duk lokacin da ma yake zuwa yake neman su da su dawo ga Ubangiji din, kamar yana da ingiza su ne akan cewa su bar hanyar Ubangiji. Ko da yaushe suna guduwa, ko da yaushe suna gaya mashi maganganu marasa daɗi. Wani lokacin za su je su taru su kirawo ƴaƴansu da yan uwansu akan cewa kada ku sake abin da wannan mutumin yake faɗa ku yarda da shi, ba daidai yake faɗa ba, kuma ba gaskiya yake faɗa ba. Wasu za su je su kawo ƴaƴansu ƙananu su ringa nuna shi da izgilanci, suna cewa kar su sake su ji abin da wannan mutumin yake faɗa. Amma sun gan shi nan da nan su canza hanya, su kauce hanya, su yi wata hanyar daban, amma kar su sake ma su saurari abin da Annabi Nuhu yake faɗa. Annabi Nuhu ya sha wahala a cikin rayuwar shi. Wani lokacin zai zo ya kira mutanen shi akan cewa ku koma ga Allah, ku daina bautar gunki, ku daina kaza, ku daina kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, duk wani abu na kyau ku yi shi, wani abu mara kyau ku bar shi. Za su kama shi su ringa duka, su yi masa dukan da har sai ya fita daga hayyacin shi ma. Sai bayan wani lokaci mai tsayi, wasu sa'o'i, sannan zai dawo hayyacin shi, a hankali zai tashi ya koma gida, ya je ya kula da kanshi, ya samu ya dawo, lafiyar shi ta dawo. To amma me, da yake ɗaya daga cikin bayi ne na Ubangiji waɗanda suke masu haƙuri, zai kuma komawa ya ci gaba. Haka za su kuma yi masa, haka zai kuma komawa tsayin shekara 950, shekara 950 ba kwana 950 ba yana wannan aiki.